Yawa! Bayan Yantamma ta ce wani mutum ya karewa, ayya! Auren soyayya yana da daɗi, auren soyayya yana da daɗi, zama kamar tare, zama aure, sai da haƙuri. Yayin Yantamma. Aure yana da daɗi. Aure yana da daɗi. Aure yana da daɗi. Aure yana da daɗi. Mutanen Yantamma, mutanen Yantamma, bayan Yantamma kenan cikin talauci, cikin wadata, cikin lafiya, ko rashin lafiya. Yawa DJ, thank you very much DJ, thank you very much DJ. Thank you very much DJ. Thank you very much.